to yi mana maka rani to nawa ne menene muna tare da shi ko kuna tare kai mun rani kai ka bani to ni kai ka ban to kai ni ba na fi kai Allah zan ya mutsa ka ni kai ami au soja haya idan ko ka abin da ka bara ke fa money it's time for my money kirga na kin kirga ba zan kirga ba kuma mu ba za mu tawo ba sai an kirga magaji na fi kai wallahi na fi kai ya ni kuma ni wallahi billahi ka gani na wallahi tallahi ni injin faci ne ni au mai sauki ne ni ba da ka taba ni gonda bari kai ruwan sama ka rungumi taran soma sha sha kai din banza kai din wafi kai dan na rasa abokin masifa nake cira kaina to ni kuma in tsabar masifa in masifa ne ni in tawo masifa ta tashi taran hanya nake tire za ta zo ta buje ni wallahi ka ci darajar mutanen nan wallahi ina ji ka ci darajar mutanen raka dai sanin wallahi ka ci darajar wa'annan mutanen rata na mi defo yawwa ba matsala ba na rage ne assalamu alaikum ba mala mun zo yi maka bayani sala abin da ya kawo wannan honorable kofa gidanka ba dan haifi shi ba ko haifi ka ba na fi shi ma na fi shi kan kai masa sala bari ne masa gaba abin da ya kawo mu ka dai gane na yabba madal Allah sarki akwai yarinya ta nan gida da ta Allah ita shi ikonsa sai ida rabe ni da kaunarta ita wannan yarinya to sai na dai ina kaunarta da aure idan ka haƙura an ban ita falillahi alhamdu idan baka ba ni ita ba gidanka akwai titi motar tura hanya nan gidan zami hanya da shi nan daga bakin nan zuwa nan hanya nan yan ataba nan yan me mai kai ga haka ba da gidan sai a kare shi mulki ne Allah ya baku dole ne mu zuba muku ido sai na kuka da mu yawa mu kuma sai mu tawala wa Allah daga ƙarshe Allah ya bi mana kaji mu bayan wurin Allah magana kada ka gaya mun baka ban gaya ma magana ma ni ba zan gaya ma baka haba mai shayi da kuke da gwamnati haba da kuke da gwamnati ko da muke da Allah ni din ma na kama Allah kama Allah ne kai ne ga wannan matsayi haka ne kuma ko a aura min Allah bai ce ka zalunci ba ba a aura min bace na ban ya zama dole ban dukunku ne ka Allah ta gigita fara da kai ba ga shi mu gaba ɗayan shi nan ka ga shi anan sai ka rubuta ya amince ya amince dole ne ku ne da gwamnati ka sa hannu da gwamnati mu ma da Allah sa hannu na dole ne ai shi ne ko kana so titi bi ta tsakiyar gidanka sa hannu sai ni kara so mai a gidanka sai kara so mai ya mu ma me za ka sa meu sai kai dango nan inda ka ga sai kai wakafi haka irin ai la kwasa ina zuwa sai ma wani la kwasa sa hannu ai bari in dafa wa'annan ta kace sa hannu kar ka huda mana akwai takardu a tsakiya na masu muhimmanci ya zan mata sai ka dan haka da kai ja haka ba boko ba rike min yanda za ka rabu biyu ba mu da Allah ba mu ya amince samar hannu in ya samu hannu ai bari shikenan an gama ku kuna da gwamnati Allah ko muna da Allah Allah sarki Allah sarki sai a turo ta a turo ta ta ga wani a turo ta sai a turo ta ayo kuma ai ya zama dole tunda kuna da gwamnati Allah sarki mu kuma muna da Allah sai a turo ta kuna da gwamnati mu kuma muna da Allah na ce sai a turo ta ya zama dole kar ka faɗi baka ya zama dole kar ka faɗi baka ba zan faɗi baka to shi kenan da kuke da gwamnati mu ko da muke da Allah ka san Allah zan mai da gidanka karan awaki kenan yawa zan mai da gidanka karan awaki ya matsaya dai baki ya sa abin da ya kawo in ta zo ka ganta idan ta zo ka rage zance saboda ka ruwan beran masa da gwamnatin ba su in ba haka bai zai zama da gidan nan hanya duk ya shaguna sun bi sun tutture musu shaguna ba haka bai za a koma gidaje ga su ne ranar gaida da ya to shikenan ba da gwamnati ba da dai ba ta kaje wuya to ba ta kaje wuya wanda ka wala Allah kana
shikenan mun bar wa Allah ranka dai to shikenan Allah bi mana kai kenan amin sani dai lafiya lau bewar Allah ya taimake ki wato ni ne sabon kansila na wannan gari wato wannan bawan Allah shine wanda Allah ya yi promotion daga sai da shayi ya koma kansila. A'a, ka daina magana shayin da Allah. Makaranta ce bata san na sai da shayin da ba. Haka ne. Daga wani matsayi na zo zuwa wani matsayi. To bewar Allah ina kaunar ki. Abin da isa ke Allah ne ya taimake ki. Akwai mata da suke tururuwa a wannan gari. Tururuwa a kaina. Yaushe? Yaushe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan wuce. To ga hanya nan ba shi guri. Ba shi guri. Ki bi shi a hankali dan ma an janye masa yan sanda ne. To baba. Dan ma an janye masa yan sanda ne. Ya girgiza min zuciya. Ya girgiza min zuciya. Abin da mutum yi maka ko me inda gaban gane to kai ya girgiza min zuciya ta. Ba baiwar Allah. Ke Allah ne ya taimake ki. Tun daga lokacin da na ci wannan kujera idan kin ga yadda 'yan mata suke tururuwa a kaina. Tururuwa ba ni da hutu sai da nace 'yan mata a adana barin su suna zuwa ofishina. Wai yaushe ta haka? Ya shekaran jiya ne. Ka ne min katsalan da. Na gane ban sani ba ne. Adalla. Abinda za a kenan. Abinda za a kenan. Saboda haka Allah ya kai mu jibin na fito daga ofis sai tuho gurinki. Ya sai a gama komai a kare komai. Saboda komai zama komai. Abinda za a kenan. Haka ne haka za a yi. Haka ne. Ya dan tsigo mata dan wani abu ne ko ko sai mun duk wanda zo taɗi gaba ɗaya zai bada kuɗi abin da ke ajiyar shi gaba ɗaya ke miki saboda so ai kuma ni din kai na fa ka san da yake fa ba mu fara ɗauka ba to bai wala ki hakuri ba fara biyan mu ba idan ka biya akwai rago canji da na karɓi kati haka ke ne ba me haka da kai ba a kan saboda ba ka ba ta ko sai na batar maka ba da kai ne ba haka da kai ba saboda Allah ya tabbata ni kai da ba kai ya ne ba an ka ban da Allah ba rike na ki yi hakuri kar ki ga wani ranki ba to da so mu tabu ne ya shekan na ta turowa na biyu a tifa zan turo da kuɗi muje yanzu kunya da zaka ba mu kenan a garin nan mu tara jama'a mu sadaukar da rayuwarsu su zabe ka ina magana taki ba labari gonakin mutane ka karbe haka ne fili ya wuta duk ka buka ta gargala daga lokacin da aka zaben zuwa yau akwai wanda yunwa ta kashe ni kashe gawa haka ai misali kenan akwai wanda yunwa ta kashe a garin nan ni nake ma magana ai ba ku gano ni ba idan kuma kuka saki ai zan kunna bala'i da kabini abin da nake so ka gane ranka ya daɗe ko dai ai na ba shi girman sa ka kawo ƙorafinka a taimake ka maganar wai ƙorafa a'a ko a bada rance ko ai wani kaza ko ai wani kaza ba shi ne a gabana ba. To yanzu magana firamare da za a yi da bohol da za a yi da gurin tuka da kake za a yi da makabarta da za a gyara a ƙara mata fadi da hanyar da za a yi mana ta mota muke fitar da amfanin mu da takin zamani duk ta rushe kenan duk ta rushe kai babban takin zamani in ƙara miyar gida na maki kai kansila kake ko kawun tsila nace kawun tsila ba kansila ka san Allah idan ba tafi birni mai martaba ya turo an ka an maka kiɗan kalangu ka bar garin nan ba Allah ya tsine min albarka ni nan an ga maka aikin banza aikin wofi ai ba ku san aikin kansila ba wannan ba aiki na bane ba aiki na ku gaya mun korafi idan na ga dama to kai gurin ciyaman a taimake ku magana nake ma ba kana takama da ana ba kore gare ku a ba mutu wallahi kwalbati a taimaka sai na ko kwalbati to kwalbati irin lambatu din nan ba to Allah ya tsine maka albarka haka ai wani rabin ne babban abin da za a yi maka guda ɗaya tunda na ga akwai munafurci akwai bakin ciki a tattare da ku ka daina nuna zan je gurin mai mata ba a turo da ka binni da turo aya sai ka san mun yi jayayya da kai aya kwa ka ji hada wani tuka ai babban tuka a tuka tuwo a gidana a tuka teba a tuka dan wake na ebi taliya ina da bakin cikin girki na hawa da kujerar kaji ina da bakin cikin naman kai har yanzu ragada da ba ga baki ba ragada da ba
ko akwai magana ko akwai magana saboda an gane da mukullan mota ake bakin ciki da ku da mota sai dai makara. Allah ba kwata na hakuri. Allah ba kai ware. Ai maganin bakin biri karan maguzawa. Shi da jama'a ne suka zaɓe shi da ƙuri'a. Kai kuma ba Allah ne ya ɗora kai ne. Gadar mahaifinka kai ne ma gadar na mahaifin ne. Kuma mu za a biya makirci da wani kulle-kulle. Wai me za a yi masa? Yanda muka tara samari suka dinga yawo da shi a garin nan ana sai alto. To samarin da mu tara a matsayin mulkin ka. Ana ba alto. Mu saka su a gaban su je sakatariya. Wallahi suna zuwa sakatariya suka ce su ba su san saman kafin an gaba. Ai ga kai da take. To haka ne ba. Haka ne. Allah ya kare. Salamu alaikum. Waye? Ni ne. Yan saboda Allah saboda annabi da kije kenan ga furfura ga komai amma ka juya magana. To haka ne ra'ayi cin dan wake da diga. Amma mai maganar a zauna